rayuwa ga baki ɗaya ta canza wannan mulkin Tinubu ko bala'i. Daman sai da manyan mu suka faɗa za mu ce in dai Buhari ya sauka za mu ce gwara Buhari to gashi dai yanzu mun fara gani in a masa rama ba sai mun je ko ina ba wallahi. Yanzu sai dai mu ci taliya. Kai. Allah dai. Kai. Wannan rayuwa kai. Na ga can ban samu abincin ba. Kai can ma gida. Kai. Gashi na je wajen sahura ba taliya. Yanzu ya za a yi? In ma da taliyan ma gwada ma zan mata. Allah ya kawo, Allah ya sa in sha kwanan nan in ga wani yana cin abinci ko bai mun tayi ba wallahi sai na ci. In baka mulkin Tinubun nan mutuwa zamu masara tsada shi sama ba fitowa da abinci waje. Allah ya daura na kan wani in samu an fito da abinci waje. Yawwa. An siyo kenan. An siyo wallahi. Ina mun na jira dan siyo ne na dan. Ta nan mu shi. Sa? A san yanzu lokacin mulkin Tinubun da ya ci abincin mutum biyu in ba ka ba albarka. Gaskiya albarka. Taliyar ta ji manja. Ai taliyar ce. Haka wannan ma mai da yaji. Wannan mai da yaji ce? Hai. Ai taliyar ce. A mulkin Tinubun nan, mulkin Tinubun nan. Yanzu ba taliyar ba wani abin da zai. Shi ne magana. Kai. Gaskiya ka zo a yin wace. Wat kai? Kai ka san tun saba ba ban ci abinci ba. Wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Hai. Gaskiya ka zo a yin wace. Wallahi mun nan kawai dai yanzu nan ba koshi zan yi ba amma tunda Allah ya so Allah ya sa ka dan wannan ina zai sai ka zo da abincin ka kaga haka ka damu. Ai ya fi albarka. Da wannan zai fi albarka. Allah ya fi albarka. Zai fi albarka. Kai Allah mun gode ma. Allah shine abun godiya. Yanzu ma ba wani bai samu wannan din ya ci ba. Ka gani babban farin ciki. Masara tun tana 200 100 hatta da 800. Ai ni babban farin ciki na da ka zo da abincin ka. Kaga da baka zo da abincin ka ba ma gifta wannan ba za ka karu ka sai na tuni na arci. Su da su ci gaba tsula mu abin tsada mu Allah ba mu abin da mu siya. Masaran ba? Kai wannan rayuwa wannan rayuwa. Mun siya zo taliyan ma. Kai ka gani ba wuya abun. Allah abun ba wuya. Abincin ma ba wani albarka ne ma ba. Na yi albarka. Wallahi kuwa. Na yi albarka. Alhamdulillah. Na gani. Yanzu ai ba ije cokalin za ka yau. Kuma haka ne fa. Allah sarki. Yanzu ɗauko abincin naka mu. Hada na ji nauyi. Wallahi ɗauko abincin naka. Ai ni nan fa yau nake ɗauko abincin naka ƙara kuwa. Yanzu wannan kake nufi wannan? Abincin ka ba. To ai kai baka san wata tsiyan ba ma kunna. Ka san ko menene? A'a. Dafa duka ce? Mai da yaji na je karbuwa a can gidan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai dan Allah saboda Allah da Annabi tsabara ki rashin godiyan Allah ka zo da abincin naka ka zo ka cinye. Ka zo ka samu nawa ba da yawa ka zo ka ci min abinci. Ka san ko menene wallahi mulkin Tinubun nan na rantse na tuna ma na ci abincin wallahi nake ganin kaman ban ci ba. Kai da Allah ba ka da godiyan Allah. Kai nake hakuri mutum ne kanka da Allah ba ka da godiyan. Gobe za mu haɗe Tinubun kenan kai. Wallahi ka san ko menene zaka ji. Wallahi wannan mulkin ko dole mu tashi da addu'a Allah ya kawo mana sauki. Ka duba na ci abincin ban san na ci ba. Wallahi na dauka ban ci bane ya hakuri. Ya hakuri gobe ka sassa baka zo gidan mu da biya ka abincin ka. Hakuri kake ba da abinci. Wannan abincin ma tun shekaran jiya saboda Allah da Allah. Ya hakuri dan liti. Ka ba dan liti na ba dan liti. Billahi. Kai dan liti. Dan liti lafiya. Dan liti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalliti? Yesu! Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalliti ya zan yi. Akan abinci ya riga ya mutu. Hai. Kalliti? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na kashe. Kalliti? Ba shi ya mutu.